Egypt. Gari ne mai ɗauke da ni'imomi, albarkatu, da kuma matsalar tsafe-tsafe tun a karnukan baya da suka wuce. Wanda kuma shine har yanzu yake taka muhimmiyar rawa a wannan ƙasa. Suna ajiye gawawwakin mamatansu su ɗauki shekaru dubunnai, daga baya kuma sai su dawo musu da rayukansu ta hanyar tsafi. Sai dai bambancin da ake samu ba suna dawowa ne a matsayin mutane ba, sai su dawo a matsayin masarukan ifritai masu mugun ƙarfi. A ƙoƙarinsu na san in sun dawo da mutum ya dawo kamar rayuwarsa yadda yake ta baya, suka samu wani sirri cewa sai sun dangana ga ƙasar India domin samo laƙanin wannan sirri. Mama, ina baba yake? Yana nan zuwa yata. Sesar, mijina Muntar zai zo tare da cika nasararsa. Je ki masa barka da zuwa. Ina mijina muku tare ki dan uwana. Ya samu gabaki ɗaya ƙarfin da yake so ko kuma ya samu sirrin tsabin da muke bukata? Wanne daga ciki ya samu? Me yasa baka bani amsa ba? Jafar! Dan uwa! Me ya faru? Dan uwa! Me yasa baka bani amsa ba? Me yasa ba za ka bani amsa ba? Ina Muntar yake? Mijina ya je Indiya domin cika burinsa. Wane ne ya masa haka? Wai ya aikata masa haka? Mijina ya ga yadda zamu rushe India, sai idanuwansu sun gane mai yadda zamu rushe India. Tun daga wannan rana ne rayuwar Faktuni ta shiga cikin cakwakiya. A kowace rana tana kwana tana tashi ne da ƙudurin ɗaukar fansar kashe mijinta da aka yi. Hakan ne yasa ta tarkato kan manya-manyan matsafan ƙasar Egypt gabaki ɗayansu ta haɗa wata dabara. Ta aikata abin da babu wata uwa da za ta iya yi wa babban ɗanta da ta haifa a duniya. Babu shakka wannan yarinya ta zo da albarka. Wacce abin bauta ya yi mata baiwarta. Tabbas muna da labarin zuwanta. Alamar nan ta tabbatar man da ita ce. Babban malam, wace iriyar baiwa ce wannan? Kai rainanta har zuwa shekaru 21 na rayuwarta. Daga wannan lokaci za ta nemo wa kanta dukkan abin da ya kamata. Babu shakka makaranta zai zo.
bangaren kuma faktuni da ta cire idanuwan marigayin mijinta sai ta kwakule idanuwan babban ɗanta ta sa masa idanuwan mijinta ta ci gaba da rainansa da baƙin tsafi har ya kai kimanin shekaru 25 a wannan yanayi. Hakan ta sa ya zama gawurtaccen sadaukin da babu kamarsa a wannan lokaci. Ana yi masa lakabi da Reka. Ga damar ɗin juwa lakumin nan na kama kamar yadda ka umarta. Madibraya, lokaci yayi da zan fara da ziyartar kogunan tsafi manyan guda 28. Idan na gama zan sanar da kai sai ka danga wa yarka. Amma kafin nan sai ka dangana da shi zuwa kogin wanke zinubai na ganga. Ka wanke shi, sannan sai ka bata. Sannan ka gaya mata sirrikansa. Jagambana. Madibraya, Swami, ya zama dole ka kara ashwariya da diamond ɗin juwalamuki. shi kenan Swami. Ka gani ko Jafar? Ka ga yadda ɗana ya shirin tafiya ƙasar Indiya? Muna buƙatar mashin rudura. Gabaki ɗaya za mu mallaka. Tun daga kan mashin rudura da lu'ulu'un jawala miki. Madam shi ne ke da mallakin wannan abu. Kuma shege shi ba wai abu ne mai sauki ba. Me kenan? Madam ya kasance shaidin shi ne ministan cikin gida. To me ya zami mai? Abu ɗaya ne kawai. Madam yana da abin da ya fi kauna a kan fadin rayuwarsa. Idan muka gwamma sota, to ina mai tabbatar muke da cewa inda ya tabbatar da tunanin mu zai dauko abin da ya kawo shi. Ya sunan yarinyar? Aishwariya. Yaya dai? Yanzu na Wuta! Kada daga gaba, ko da bai kowa kada ba kowa da rai. Yalla bai, yar gidan ministan cikin gida ce. To menene yasa aka samu hoton yar gidan ministan cikin gida a hannunsu? Barka baba. Barka ya ta. Baba dama ina son faɗa ma. Yau za mu tafi yawon buɗe ido. Da ni da ƙawayena ga baki ɗayansu.
za mu je mu yi farin ciki. Ba inda zaki. Hanna dawo kowace kada a bata ta fita. Me? Tsirin nan faɗa ma baba. Na ce ba zaki ba. Bayan wancan harin da aka kai miki a swimming pool kwamishina ya kira ni. Ya ce ya tsananta tsaro a kanki. Domin babu shakka akwai waɗanda suke harinki. Su barau. Yalla mai. Kada a bata ta fita. A sa ido a kanta. Ko ina kar ta ji. An gama yalla mai. Lokacin tashi na yi sai na dawo. Kai, sai da na gama shirya komai sannan kuma za a ce mun kan na fita. Kuma ga wasu hamarawa da aka haɗa da su. Kada ka damu za mu je. Muna buƙatar ƙarin jami'ai zuwa gida. Aishu, hello Aishu. Tommy, Idan kin shirya, mu ma shirye muke. wani tsarin naku kuma ta da shi. Na yi nawa. Me yasa? Kada ka damu. Abin sirri ne. Oh, Ku tabbata kun shirya komai kawai ne za ku tsaya kuna jira. Nan da minti 5 za ku gana ƙaraso. shikenan muna jiran ki. Aishu? Mazaje, abin da nake so in tunanar da ku a nan shine, kamar yadda kuka sani a baya muna ba wannan wajen tsaro sosai, to amma yanzu dole sai mun ƙara dagewa, saboda an fara kawo gidan ministan hari. Mutum biyu za su ringa tsayawa daga can baya, mutum biyu ma za su tsaya daga nan, sannan mutum biyu ma za su zagaya daga can, ta yadda koda mutum ne ya zo wucewa dole sai mun gan shi. Kowa ya zo shiga, ku dakatar da shi ku caje shi idan ya magana ku ce shugaban security ne na gidan nan su ba rawo, ya ba da umarnin a caje kowa, kuma da izinin minista. Yanzu me shirin to? Wannan abin da zamu yi shine zai nuna mana inda zamu je mu shakata. Kun gani? Duk inda na danna? Mu gani? Jebo! Jebar! Wow! Dole na yi farin ciki yadda nake so a nan gudun. Ku zo, ku ƙara sotarin yalla bai, barkanku da zuwa Jebur, barka da an tewa zuwa wannan gari namu mai albarka. Kai nan talango ne? Munafiki, da baka ga nema kala su bane? Wa'annan zukan matan kuma duk cikokinka ne? Ko mushe su kake yi ba na sani ko? Ina ba haka bane. Tony, mu je inda zamu huta. Okay. Kadin la kauce matsana. Barka ne madam, ni din na kasance matukin mota ne. Idan kuna buƙatar mota daga gurin mu sai mu dauki mota da inda kuke so a kai ku, har a nuna muku wajaje da yawa. Kai malam, ya sunanka? Deviru. Deviru? Abin bauta kenan. Abin bauta? Ke dalo baya. Ya sunanka? Tommy. Tommy? Yana nufin kare fa. Wai. Confirm. Tommy, ya kamata mu ɗauki hotuna zafafa a garin nan. Mu tafi da wannan ɗin shi ma. Yes! Wow! Salman, wanted! Wai da gaske? Tommy, ina son kallon fim ɗin dama. Da gaske, mu je mu kalla ko? Har yanzu bacci take ta sha. Ke yarinya, tashi, yarinya. Aisu, Aisu! Yata, tashi. Wayo! Mama, ni fa ma zan yi wannan rayuwan ba. A dinga tarke na cikin gida sai ka ce wata 'yan kurkuku. Wallahi ni dai na riga da na fece. Sai an jima. Yanzu yarinyar nan ta fece. Double calling. An samu gagarumin matsala. Aishu, kin ga daga ta, kalli can. Me kuke kallo wai? Ai idan ka ce zaka tsaya bin wancan layi sai yamma ma. Sai fim din ma ya riga da ya gare ma har yanzu baka samu kuɗi ba. Ku dakata. Alo? Ai ba dole sai mun bula'i za mu samu tiket ba. Tony, a je a bincika ko ina ne a samu mana. Tommy, yi sauri. Suna nan suna turmutsu mu kuma za mu je mu kalli jarumin. Ga mai gida nan. Wannan shine jarumin? Ya mafi wanda za a kalla kenan. Gashi nan ya fito inda kika san shine Salman Khan din. Wannan katuwar giwa haka? Duk tashi ce shi kadai? Za ta yi yiwuwa ta sace shi kadai ko kuma dai ta mutane ce da yawa.
masoyin Salman Khan ne, duk wani masoyin Salman Khan ya biyo bayansa, sai ni nake biye mai baya. Har na ji wani abu sosai, har na ji ina. Kuma shi da kike gani ba, kwata-kwata baya kula. Rubi 50 ake sayawa, Rubi 50. Maza Rubi 50 ne duk guda ɗaya. Tikiti Rubi 50 ne. Kai yawa maza kawo. Yanzu ba shi ya riga masa iyana da dinkuninsa, yawa kawo su nan. Kai me haka? Ba ni man. Kana tunanin wai zan baka su ne? To ina biya ka. Maza kawo wasu. Fito da kudin man. Me haka? Na ce ma ka fito da wasu kudin. Ina kuma wai na baka. Ka fito da wasu. Kai. Ba zan baka su ba fa. Sai ka ba da wasu kudin zan baka wayannan. Waye kai? Shakti. Me? Mai ƙaunar abun bauta masoyin Salman Khan kuma mashekin irin ku. Shakti man. Kai malam, me matsalar ka da mu ne to? Haba hamago, matsaloli masu tarin yawa mamin. Idan mutane suka yawaita kuma ruwa ya karanci matsala ce. Haka idan sinima ta cika kuma tiket ya ƙare. Sai masu sai da na bakar kasuwa, sai kuma ya kasance yayi tsada. Kaga kenan masu na bakar kasuwa su suka kirkiri matsalar. Kaga kenan dole ne maganin mutane balidai da kikai masu jawo matsaloli cikin al'umma irin ka wawaye. Don haka ma Ubangiji yake halittar mutane masu suna irin na Shaktiman. Ka gane yanzu? Domin kawai mu kawar da irin. Wayo. Lokacin ku yayi. Baka ji alamomi ba, dukkanin wata ƙararrawa da ka ji ta yi ƙara a nan gurin ƙarin dama ce. Wayo, gaskiya kai musu subar mana mai kyau. Wallahi ga maki ne kana subar mana sako, sai ka ce nan jarumi Salman Khan a cikin biyan. Kaga kawo kudaden kaji. Me? Kuɗi? Kana nufin zan wannan suburbada a banza ne? Ba fim za ku kalla ba? Dole sai kun ba da kudaden ai. Kuli kuma idan kudin tikiti ne mun riga na mun biya wancan. Idan kun ba su kuɗin tikiti na faɗan da nefa, komai da ladansa, tiket da nasa faɗa da nasa. Kai, mu ne ka yi wa faɗa? Dan fara mu kake so ka yi kuma za mu yi maganin ka. Ke kuna bukata ne ko kuma ba ka bukata? Ko na so ne ko kuma na sewa da wasu? Banza, ɗin din fara kawai. Na gode. Tommy, ba shi kuɗin. Gaga. Wallahi ma da yawa za ka san. Ko ma dai nawa ne kawo na rage ta.
गया मैं आ गया रे तालियां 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 दे आ गया मैं आ गया रे నేనొస్తే జాతర నా మాటే మోతరా బ్రహ్మాండం బద్దలేరా పగలైనా ఆస్తిరా పవరంతో జాస్తిరా మీకే డౌటొద్దులేరా నేను పిస్సైలురా వీడే నా స్టైలురా దమ్ముంటే పట్టుకోండిరా నేను బుల్లెట్టురా రై రై రాకెట్టురా నాకే జై కొట్టుకోండిరా గుర్రోడని ఎవడంటే మనకేంటిరా ఎలా క్లాసే నా బేసురా దిల్ హై మేరా ఈ క్లాసురా చిన్నోడే అనిపిస్తారా సింగంలా దూకేస్తారా అమ్మ తోడు నా తాలిలో చిమ్మ చీకటి నరికేశారా దుర్గమ్మ హంసతో పుట్టానురా రామయ్య రక్షతో పెరిగానురా రోడ్లలో ఒక్కడై నిలవాలిరా కాలం నా కథలన్నీ చదవాలిరా అనుకుంటే సోదరా అన్ని అవుతాయిరా మనసుంటే మార్గముందిరా నేను బుల్లెట్టురా రై రై రాకెట్టురా నాకే జై కొట్టుకోండిరా तालियां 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 से ओम शक्ति शक्ति ओम शक्ति आ गया मैं आ गया रे ओम शक्ति शक्ति ओम शक्ति रिश्तों ये होना शरेलो रिश्तों ये होना शरेलो పెడితే నాలో బలం అదవాలి కుంభస్థలం పట్టు పడితే నా పౌరుషం అంబరాలే నా కైవసం తొడగొడితే నా యవ్వనం బెదరాలి సమరాంగణం నన్ను గెలిచే దుస్సాహసం చెయ్యలేదు ఏ మగమీసం ఎక్కే ప్రతి మెట్టుపై నా సంతకం చేస్తూ వెళుతోందిరా ఈ జీవితం ఈ దమ్ము ధైర్యమే ఓ ఇంధనం నన్నేనే నమ్మడం నా లక్షణం నాకే నే బాసురా నేనంటే మాకురా నా తాకిడి తట్టుకోండిరా నేను బుల్లెట్టురా రై రై రాకెట్టురా నాకే జై కొట్టుకోండిరా Farjek, maza ka kira shi. Jaki. Ma dai baraya yana nan wajen ba tare da tsaro ba kamar yadda kace. To. Karfe nawa zaka karaso? Zan samu ku lokacin da zamu haɗu. Ba yau za mu yi zaman ba. Yau baka ce za mu zauna. Dama yanzu na gama gwaggwada shi ne saboda in gani zai ba da abin da zan ce ya kokarta. Ya ce wai ba yau za a zauna ba. Damn it! Wa me yake ɗauka kansa? Kada ka damu tun da ya riga da ya faɗa hakan. Na tabbatar da cewa za mu haɗu. Za mu yi kokarin da za mu yi haka sai ya fito da abin. In ta kama ma mu yi masa tarko. Ina da daki a wancan saman benin. Kaga ka zauna nan zuwa ranar. Pabitra. Mai gida, da Ashwariya da ƙawayenta sun gudu sun tafi yawon shakatawa. Garin yaya? Yawon shakatawa. Ashwariya.
Ki kwantar da hankalinki, kuma ki yi shiru. Kada ki gaya kowa. Zan sanar da kwamishina yanzu, okay? Yar gidan ministan cikin gida ta ba abokananta sun tafi yawon duniya. Ku ne wayanda za ku je ku nemo su. Wannan hotonta ne da dukkanin kuma gabaki ɗaya bayanan. A halin yanzu an ce suna jefur. Yana da kyau kai binciken ka da ƙwarin gwiwa. Yalla bai da ƙwarin gwiwa ta ma na zo nan. Ba dai muna tare da hotonta ba yalla bai. Zo mu nemo ta yi. Yarwa, kwana 40 ne kacal ya rage abin nan. Idan muna son diamond din jawala mulki din nan, ya zama dole sai an gwa maso gidan Mahadi Baraya. In dai wannan ne, karamin ɗana zai ci da su. Nan hi ne mai Herengat Port. Inan mu nan ba shi bane sai na gidanka. Aikin wannan ƙarya ce. Da alamu ka san shi kenan. Ina buƙatar ka dan bani dan takaitaccen tarihin wajen to. Mutum ne zai iya bada labarin Wai to. Dan wane ga yi can. Me kula da mu? Shi ne nan wanda ya san ko'ina, shi zai nuna muku ko'ina. Wannan ɗin da farau? Ce ko dai kuna da guzuri mai yawa, domin fa ni komai zan yi na kuɗi ne. Na san cewa kai nan mayan kuɗi ne sosai. Fara ba mu bayanai akan nan. Ba ma bukatar zamu sani da kanmu. Nan shine radikar kwata, shell kwata, rabi kwata. Iya wannan magana da na yi 2000. Ya isa. Kai me haka? Ka san ni ba na yi wa talakawa aiki, ya zaka dan da waɗannan. Dala ta juma. Daga ta mana. Madam, idan kuna bukata, kawai ku bashi. Wannan ya kamata a raina mai hankali. Duk abin da yake so sai dai bude baki ya magana da yare na. To kamar ya? Zai miki bayanin abin da baki. Yawa bro. Kuma da Allah da Telugu kawai zai magana. Yana bu wanda ka baji ma. Kana jin yaren Telugu? Na ma kai nan Telugu. Wani kalar Telugu kake ji? Nelluru kake ji ko Julwadu ko kuma Telugu din asali? Ko na Rayalasim ko kuma Telugu din Kirishina? Telugu din Guntur ko kuma Telugu din Silang? Ko kuma kalar Telugu din kudancin Godavari kike so ko Telugu din Nizam? Wayo, ai gama ne ka riga ka taba ni ba. Ka bi shi a hankali kawai zai gaya maka komi idan ba haka ba wallahi zai fece abin sa kuma shikenan. Ai ina da Allah, wallahi ku ma ba abin da zan iya. Ya lamai. Sarki daga sama yake kallo? Sarauniya kuma zama take ta tike rawa. Can kuma me ye? Sarauniya ce take rawa. To kawai nan sarauniya tana rawa mu mu je mu tike rawa wajen. Nan kuma ita ce maɓoyar General Mudda. Ya sheke mutane da wannan jigidar sun fi miliyan. Kuma shi bindiga ba ta cinsa. Can kuma ba. Kudin da muka yi da ku na iya tarihin gurin nan. To sai kuma me? In kuna son tarihin can sai ku karo kudade masu nauyi. Nan kuma me? Ka biya ni kudin atasaye ne? Me kuma? Na masu horon atasaye ne haka. Nan gaba kini na fahimci komi. Za a tattara ma kudin ka biya ka. Sai a ce ma. Gaskiya ma wannan gari ba karaman haduwa ya ba sosai yayi kyau. Kai, kun ga can gudun. Wayo, na bayin wani kini. Yanzu mu dan samu wani mu me dan sanyi sai mu shama. Ko mu dan samu har da kofi. Gaskiya ne shinkafa nake so. Kai, ku tsaya mana. Ku tsaya na ce muku. Mene wai? Shayi nake so in sha saboda shine lokacin shan shayi. Allah. Ki ce shayi kuke bukata. Shi kuma ne yaushe ya hura wata ma da shayin ne da ho. To ya haka kuma? Gaskiya wannan shayi ko yayi matuƙar yin daɗi. Ya aka yi? Biyo mu yayi? Ina gaba na kai wani abin da yake bukata ne shi yasa yake ta an taiwa ne na maka shiga. Hey, maza bani shayi. Sai fa man ba hankali da shi. Kin gan shi ma can yin rana ya tafi bayan da yake shan shayin. Kudin ba. Ba magiyan nan za ta baka. Kai, menene kaka nan? Kudin bayanin towa da ne muku rufe 3000 ba bani ba. Kudin bata lokaci 1000, kudin wahalarwa 1000, idan ka hada kudi rufe 5000 kenan. Kuma dole sai an bani. Idan kuma ba bani ba jiki ya sha su burbada, ku fara da bashi kudin shayi. Ina ga yazo ya dauki fansa ne fa. Abin da zai fi kawai sa zan yi ai maganin sa. Mu samu waɗanda za su burbuɗe shi. Ko biyan wanda za su tambaɗe shi ne mu yi. Hello. Wani
abu na kawo muku ne. Wacce da kuke gani? Shi nake so za ku sabarbaɗan min. Ni kuma zan biya ku. Da gaske wai? Kai, ku tuka ni. Wai, yalla ku tuka ni, yalla bai. Dan Allah ka je ka cece madam dan Allah. Ka ga nayi ma kama da hamago da zan je na cece ta. Ban gaya ma cewa duk abin da zan yi ni na kuɗi ba. Taimako! Dan Allah ka manta da bayan ka taimaka mata. Matukar kuna son na cece ta a yanzu sai kun bani kuɗi na sannan kun ƙara min da rufe 2000 akai in baka ba ku tafi. Ku sake ni! Dan Allah ka taimaka ka cece ta wallahi a gurin ka nan je na ma namu ba. Ku kyale ni! Yare dan wa me ya faru kuma? Kudade na ƙara samu sakamakon taimakawa yarinyar da aka so a sheke gobanta. Gobe zan yi mata kenan. Me kake nufi akan yarinyar ne? Idan na bai zo na burma wallahi na tantangama. Oh, na gane. Wato shi din da yana ceton rayuwarta ne a koda yaushe. Idan haka ta ci gaba da faruwa, jakata ta zama babu komai, akwatinsa kuma za ta cika. Kai amago, haka abin yake. Ni fa ne ma na fito ku kuma kashewa kuka fito yi. Wanda ya fito ne ma samu zai yi. Wanda ya fito kashewa kuma komai yawan su dole sai sun kare. Kana ji, ina bukatar mutumin ka. Dan iska ne kai? Tijar, dama na damu ne akan wata yarinya idan mutumin ka ya tawaye zuwa gare mu ya zauna, to za mu samu tsaro. Idan ma aka ba kuma za mu shige. To haka ne. Dan Allah ka taimaka mana. Yanzu ka madam ɗinka, shi kuma zan zauna da shi a nan. To ai kenan. Yawa, madam. Yau din nan. Wayo, wallahi gaba ne gaba buwana sun yi jami. Danwa, me yasa dan Allah ba ku sana kuma sun tawo da mu sun kawo mana magaba ne kuka samu ka tawa gaba da tsawon wannan kilomitocin da muka wuce. Wai haka ne zaka tabbatar da cewa kai din ka cika namiji. Kai hamago, ka bi ruwan nan hankali. In ya kare sai kai tafiya kilomita 30 zaka samu wani. Saboda haka makwarwa da yake sha. Malam amata me? Me kuma? Za a bani ciko na ne ko kuma sai na? Me za ka iya? Su barbada mana. Kai wallahi babu wanda kaje sun fara yawa. A gaban ka dai ka gan ne duka irin yadda ake komawa. Kai wallahi. Za a bani ne ko sai na tashi? Au. Mantuna biyu na baka a kawo mu. Yau ba kwana na uku da aure. Dan Allah ya kamata a ce mun nan da cin amarci da ni da matata yanzu gashi ka jawo ni nan. Wai yalla bai dan Allah me yasa muka zo nan to? Daga hukumar mu ne to aka turo mana. Wani aiki ne babba na sirri. Yalla bai to za a dan iya